wato annabi yayi gaskiya wallahi yanzu na ƙara gasgata maganar manzon Allah cewa mu roki Allah ya tsare mu daga sharrin talauci. Waɗannan bayin Allah tsofaffin yan Kannywood ko yan Kannywood nan tsofaffi wanda Musa mai sana'a ya ɗibo sai ke so yi bidiyo da su, wallahi kai kana ganin su kai ka san akwai talauci tattare da su, akwai yunwa tattare da su, dan kana ganin fuskokin su wallahi kai ka gansu abin tausayi. Ni wallahi na ji wani iri na ƙara roƙon Allah ya man nisance mu da talauci tunda naga annabin Allah iya roƙon Allah ya raba shi da talauci. To jama'a mu dage, Allah ya raba mu da talauci da tsiya. Yanzu dai ka duba su kansu ba farin ciki suke da bidiyon da za a yi ba, amma ba yadda suka iya, suna neman na abinci ta ma wani a gidansa wallahi bai da na abinci, wani ma kuɗin magani ike nema isiya ga kanshi magani da cutar da ke damunsa. Dole mu dinga musu uziri wasu, amma kuma uzirin ya kamata a ce da ku shiga matsala na ɗan lokaci kalilan na lokaci mai tsayi da a bawa kuɗi na lokaci kalilan da zai kare, wallahi mu dinga tsoron rayuwa ake yi yanzu. Kowa ya je ya kashe wutar gabansa, ba ruwana da wani ya ce min wai ko ni mutumin kirki ne ko ni mutumin banza ne, duk bana bukata a gurin mutum ne, bana neman shaidar kowa ni. In kika ce wai yau ɗan adam wai shi zai shaida ki, ba za ki mori rayuwarki ba, shi ma bai yi shaida